Mufti Dangoma TV. Oke kana je da nake yi a cikin ko ina sai an gani inda ma yake ne ka san sati na uku kula lafiya da jini ga zuwa ta fili da wannan na gani ba mana da gaskiya mun wani yaro da gani a yaro kai kwanci ka bace mai ko kai musti gari fa yani ya yake ce gashi wallahi da ma na so na zo wajen wallahi tun magana dauran auren malam sun ku da Allah gobe ya kai tare da rai auren da ya mutu haka wallahi to ya haka ya kasan lokaci ne ya Allah da zamu ji wannan Allah ya goma da Allah ya musu Allah ya san goma zan je can wajen su to yayi a gaira gira kaga ta magana wai ni gobe kare 8 tara kai wallahi na da aiki dai gaskiya ban samu ba daura aure idan ku cikin ku ba san ko ni zai samu gaba amma ni Allah ce mai zan ji kana nufin kace ba za ka ji ba to ni na zan ji ina da aika malam da yana ka wanga to to lamar da ta ga mu sai mun je ko ba zai to na ji dai na ji yau ne aka ce auren shashashan nan kuma ban samu zuwa ba kai amma abin da zan yi bari in ce mishi kawai na zo auren ban samu ganin shi ba gaskiya haka za malam an wada min dauran auren nan naka ayi wanda za a yi yau din nan wallahi da sai to matsalar yau na yi bacci wallahi dogon bacci kuma dai ka san yana rayuwa dai wallahi na zo taron ka gane da bayar na zo na yi shiga taron yaro ya yawa wallahi na miko hannu baka ji mallan taro ya yawa ai abubuwan sai dai Allah ya sa albarka wallahi ai baka sauna ba ai auren an daga shi sai wani sati